To a ƙarshe dai 'yan majalisar Amurka ƙarƙashin jagorancin Riley Moore sun miƙa rahoto na musamman ga fadar White House dangane da zargin kisan Kiristoci a Najeriya. 'Yan majalisar sun buƙaci gwamnatin Amurka ta dakatar da shigo da nama daga Najeriya don matsa lamba ga makiyaya masu ɗauke da makamai su ajiye makamansu. Sun kuma buƙaci dakatar da tallafin kuɗi da Amurka ke baiwa Najeriya har sai gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakai na zahiri na dakatar da tashe-tashen hankula. Tawagar ƙarƙashin Mo ta bayar da shawarar Najeriya ta daina sayan makamai daga Rasha. Maimakon haka ta siya daga Amurka a wani ɓangare na yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa. Rahoton ya kuma bayar da shawarar ƙaƙaba takunkumi ga duk mutumin da aka samu na da hannu a gallazawa Kiristoci ko kuma kashe su a Najeriya. Har wa yau rahoton ya goyi bayan matakin shugaba Donald Trump na sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake ƙuntatawa Kiristoci. Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa rikice-rikicen da ke faruwa na shafar dukkan 'yan ƙasar ne. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tuni dakarun sojin Amurka suka isa Najeriya, waɗanda ake sa ran za a samu sauyi a matsalolin tsaro da ake fuskanta. Kuma hakan na zuwa a daidai lokacin da aka kai wasu muggan hare-hare a sassan ƙasar wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. To kuna ganin wannan shawara ta kwamitin na Amurka ka iya yin wani tasiri a matsalar tsaron Najeriya?